yin abin da yake sama can sama babu rafkanuwa. Mukalbar kulubu kai ka halicci kifin da ke arwa. Idan babu ruhi babu jiki mutane kusa nutsuwa. Idan ba uwa ba ƴaƴa dole dai ɗa yana da uwa. Before mi bayanin zuljabarutunin ko salatinka, gurin markazul hadarati da yayi buhusi a zatinka. Sakataren kawasi da tulkulli sanadin fari da baka, sarkin da tun kafin jisadi da ruhi ya gane ka. Ahalin rasulallahi ake kira da jirgin Nuhu. In batu na girma ne girman suna sa mutum ihu. Da sahabiyan amudu madakan kafurai wa ƙurbahu. A sako waliyai cikin salatin da na yi cikin madahu. Madaratul wujudil akbar to yanzu za mu gaida uwa, wacce kai da kanka ka ce mata ya sannan ka kira ta uwa. Mai shiga cikin halashi da wacce muke cewa garkuwa. Mudigatin nubuwa mai hana kafurawa su cimma ruwa. Akiril mukamati daga kanka kudu bai su canza gado. A cikin mukamin ka kaiwa ga wasu ga wasiru. Altiyali dan umma da shehu tijjani yayi yado. Ashe ma kainuwa ce take fitar da bado. Ashe baba ma ya kirkice cikin gayatul kulli. Ababan halitta wanda makaki yawa a dan kwalli. A yashi mudan can karfe kafu karfin bugun kwali. Kalifan sharifin da yace annabi ake yi wa shagali. Mu ce wa rasulallahi gaba gadi yunkurin kudura. Sakataren makaki wanda halitta ta kasa mai kyamara. Kowa sai ya ce maka yana da kyau amma waye mai kira. Ku ce rabku ne in an yi musu kuma bincika bakara. Ababan halitta nan ne kwalliyar rabbana ya cike. In batu na girma ne shi ya ɗau kudurar Allah ya rike. In karfi ne kuma kuwatul kaunai na gunsa take. In kyauta ne kuma hadarin sama makunyarsa take. Bari mu ce da shi tushen duk duniya waye sa ta tsaya. In dai kai dara mukamin annabi to ka taka kaya. Malam kawai ka haɗe ƙasa da sama sai su baka daya. Wai tun da kake ka taɓa jin Allah babu bangayya. Gudumar makaki kakkarfan cikin halarar Allah. Mai juya ka fatalin gudar makaki rasulallah. Aljan da dabbobi da mala'iku kai suke shela. Har ma banu adam mamudu saukin cikin matsala. Nasarar ka ce nasara almul huda malamin kaunu. Kai kadai ne mai iya so ka dan sai jikin hannu. In ka ga dama sai dan rakumi ya haifo shanu. A gaban mutane ka sanya zakkara kin kisa sannu. Bugun numfashin kaunuwa ya rayu ba dan kai ba. Sitiyarin motsin halittu ban ga kamar kai ba. Da ma za a yarda da ni da na gaya wa kaunu su tuba. Su rike wannan annabin idan babu shi ba a sha ba. Rawani adam manya jariri bai taba gemu ba. Duk wanda uwa ta haifa da shayi ba yaro ne ba. Gaya wa halitta annabi ya buwa kuma ya buba. Tintiri da yin magana ban taba ji ba sai